An shirya ko? Ta shi kenan. Haba. Haka ne wannan za ki kai labari ina ga sai kun gudanar da labari mala ka kulle datan ka gano ya duke ta ce aka ce ga kudi na wani ina Zubaida ya gabata ke lego Sabon jami'ai kan nisa, sai ba za ba zuwa gani. Aiki na ji amma shawarwaji ba ko sisi. Ba mai waka a gidan. Shawarwaji ba ko sisi. Ɗin yalan bakan zo kin sha